إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Mai girma shugaban hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara ƙarshen jagorancin Malam Ahmad Umar Kanuma da sakataren zartarwar hukumar Malam Habibu Balarabe, membobin gudanarwa na hukumar, daraktoci da daukacin ma'aikatan hukuma suna taya mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau murnar cika shekaru 2 akan karagan mulkin wannan jiha. Suna yaba muku da kai da uwar gidan mai daraja gwamnan jihar Zamfara Hajiya Huriya Dauda Lawal jakadiyar hukumar zakka wato ambassador akan jin namijin kokarin da kuke yi na fannona daban-daban don ci gaban wannan jiha. Hukumar zakka da wakafi ta jihar tana ƙara godiya akan kulawa da kake yi wa wannan hukuma. Sanadiyar haka ne hukumar ta raba kayan abinci da kuɗaɗe ga marasa galihu lungu da sakuna na masarautu 19 da muke da su a wannan jiha. Sama da mutum 500 aka biya ma bashi a kotunan shari'ar musulunci. Aurar da mutum 200 don raye sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hukumar ba a nan kadai ta tsaya ba, tana kai ziyara a gidajen yari da kai masu kayan masarufi. Wannan hukuma a duk shekara tana raba tallafin abinci da kayan sallah haɗi da kuɗin ɗinki ga marayu a duk watan azumin Ramadan na kowace shekara. Ga kuma koyar da sana'o'i daban-daban ga masu buƙatu na musamman, ga samar da magani ga marasa lafiyar mu, inda wannan hukumar take taimaka ma jama'a na yau da kullum. Duk wannan abin alheri da wannan hukumar ke yi sun sami goyon bayan Gamjin na Gusau ne saboda tausayi da Allah subhanahu wataala ya masa. Alherin Dauda Lawal ba anan kadai ya tsaya ba, ko al'ummomi sun shaidi gardan mulkin demokradiyya na gwamna Dauda Lawal, inda ya sabunta wasu makarantu haɗi da gine-ginen wasu ajujuwa a wannan jiha, ga kuma gyaran asibitocinmu da samar musu da matallafan aiki. Harkar noma da kiwo sun bunƙasa, ga sabunta wasu mayan tituna a babban birnin jiha. A nan kam ba abin da za mu ce mai daraja gwamna sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara ƙarshen jagorancin Malam Ahmad Umar Kanuma da sakataren zartarwar hukumar Malam Habibu Balarabe tana ƙara taya murnar ta ga mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Malamin Muni Matawallan Bukun, shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara Right Honorable Bilamin Ismail Moriki, sakataren gwamnatin jihar Zamfara Malam Abubakar Muhammad Nakwada, shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara Honorable Muktar Muhammad Lugga Wamban Maru, Alhaji Yakubu Sani Haidara MNI, shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, ɗan majalisar dokoki na jiha, kwamishinoni, masu ba da shawara ta musamman ga mai daraja gwamna da dukkanin magoya bayan gwamnatin wannan jiha ta Dr. Dauda Lawal. Allah ya taimaki hukumar zakka da wakafi ta jiha, ya taimaki gwamnatin jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya. Allah ya kawo mana dawwammamin zaman lafiya a wannan jiha tamu da duniyar musulunci. Amin. Sanarwa daga daraktan mulki na hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara Malam Aminu Ahmad Shinkafi a madadin sakataren zartarwar hukumar Malam Habibu Balarabe Zawiya Gusau. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.